Tantiran zamani kashi na 14. Bayan Rahama ta yi wanka ɗakin su na 'yan mata ta nufa ta sa kaya. Ba kowa a ɗakin da alama duk 'yan uwan nata duk sun fice wajen samarin su. Haka ta ja jakar kayanta ta sa kana ta koma ɗakin mamanta don ta ci abinci. Tana cikin ci ne ta kalli maman tata ta ce, "Wallahi mama sai nake ji na kamar wata sabuwa, gabaki ɗaya jikina ya canja, kamar an ɗauke min wani kaya mai nauyi a kaina, san ban taɓa jin hakan a gare ni ba." Mahaifiyarta ta ja numfashi ta ce, "Ai dama haka ne, wata rana duk sai ka ji kamar an zare maka wani abu a jikinka. Dama ina son gaya miki maganar yaron nan Abdul, wanda kuka yi aure a group." Nan take gaban Rahama ya faɗi sai yanzu ta tuna da batunsa. Cikin sauri ta katse mahaifiyarta ta da cewa, me ya faru?" Ta ce, "Ai ɗazu iyayensa ne suka dawo da ke gida daga asibiti, shi ma yana asibitin a nan ya faɗi." Rahama ta ɗan yatsa na fuska ta ce, "Oke, ashe su ne iyayen nasa. Wai me ma ya jawo min faɗuwa ne da har aka kai ni asibitin?" "Oho ni ina zan sani. Umma Katire ta ce kawai ganin ki tai kin fito da fara kirji, sai kuma kika faɗi." Rahama ta ce, "Oh, na tuna, tabbas an yi haka, don haka kawai na ji gabana ya yanke ya faɗi. Sannan kuma da na fito tsakar gidan na ji jiri ya kama ni, daga haka ban san me ya faru ba. Yanzu dai gaya min mama, ba wani batun aure a tsakanina da shi ko?" Mahaifiyarta ta kalle ta sosai kana ta ce, "Ai kun yi kuskure Rahimat, aure ya kulli tsakaninku da shi, wallahi yanzu Abdul mijinki ne." Mahaifiyarta ta faɗa mata haka ne don ta ce ba za ta gaya mata cewa wani auren aka ɗaura mata da shi ba, don tana son ta ƙara tabbatar mata da cewa musulunci ba abin wasa ba ne. Aiko nan take Rahama ta zara hannunta daga cikin miyar tuwon da take ci. Hankalinta a tashi ta ce, "Na shiga uku ne Rahama, wallahi ba na son shi, don na tabbatar ba zai zamo ɗaya daga cikin mazajen da nake fatan aure ba, kuma ni yanzu ban shirya ma kaina auren yanzu ba, wallahi tallahi sai ya sake ni, don ban shirya zaman aure da shi ba." Murmushin takaici mahaifiyarta ta tai kana ta ce, "Rahimat kenan, san ba ki da hankali, ki dai bi duniya a hankali don Abdul ya fi ki rashin ji, a yanda na ji labarinsa wajen kakarsa, sannan ba zan so ya sake ki ba don ɗan uwanki ne, yaro ne ga ɗan uwan mahaifinki Alhaji Aminu, wanda yake zama a garin Kaduna, aikin san shi sosai don yana zuwa nan kawo mana ziyara. Wallahi Rahama ki rufa wa kanki asiri, kar ki bari a ji kanki tsakaninki da shi, don aurenki da shi babban rufin asiri ne, amma ni haka kawai na ji ƙaunarsa a raina. Ina son shi, ina son ki yi rayuwar aure da shi, ba na son na jikin tayar da wani fitina a tsakaninku, idan har kina son ganin farin ciki na, idan kuma ba ki so to ki duk abin da kika ga dama." Rahama ta shagwaba fuska ta ce, "Gaskiya mama sai dai ki yafe min, wallahi ina ji a raina ba zan iya zama da igiyar sa kaina ba, don kwata-kwata ban ji ina son shi ba, don haka ba zan iya tauye wa zuciyata haƙƙinta wajen rayuwa da wanda ba ta so ba, ni dai kawai zan ce mai ya sake ni don ba na son shi." Ai bata ƙarasa zancen nata da numfashi ba nan mahaifiyarta ta buge mata baki, kamar jira Rahama take ta fashe da kuka, tare da tura kwanukan abincin da ke gabanta ta fice daga ɗakin, ta yi ɗakin kwanansu. Mahaifiyarta ta kuwa fada ta fara yi mata, tana shashashar banza, "Ana son ki da alheri, amma kina wani botsarewa, to aure ne dai kuma an ɗaura sai kin zauna da shi." A ɓangaren kishiyoyin maman Rahama kuwa, yau ce ranar da suka shirya za su gurin boka, sai dai kuma aka yi rashin sa'a gidan ƙanwar baban Rahaman da za su je sunan. Ta je asibiti don a ma jaririya allura, sai likita ya rike su wai jaririyar ba ta da isasshiyar lafiya, don haka an ɗaga sunan. Lantana ta ce su bar ta ita ta je wajen bokan, duk abin da ake ciki in ta dawo sai ta gaya musu. Nan suka yarda da hakan. Haka ta shirya wa maman Rahama ƙarya wai za ta je duba mahaifiyarta jikinta ya tashi. To bayan ta je wajen bokan ya gaya mata cewa yanzu haka asirin ya koma kan 'ya'yansu, kuma makarin asirin shine mutuwar auren Rahaman. Muddin auren ta ya mutu to ba makawa asirin zai karye. Shi yanzu ba abin da zai iya yi musu akai tun da ya ja musu kunne. Hankalin Lantana ya yi mugun tashi ta zo ta gaya musu, su ma kuwa hankalin nasu ba ƙaramin tashi ya yi ba. Nan dai suka ɗaura aniyar kashe auren Rahaman ko ta halin ƙaƙa. To bayan dawowar Lantana ne su baban Rahama suka dawo. Sun kasa gane me yake faruwa suka ga baƙi a gidan nasu, don baban Rahaman bai gaya musu da zuwansu ba. Suna tunanin magana dai ake akan auren Rahaman, sun dai kasa gane me yake faruwa, don haka sai kowaccensu ta kasance a ankare, tana mai fatan sanin me yake faruwa. Shi ne fa jin kukan Rahama da suka yi da shigarta ɗakinsu na kwana, sai kowace ta yi zarab ta shige ɗakin,
Cikin munafunci suka hau tambayar Rahama me yake faruwa da ita take kuka. Sam Rahama bata gane munafunci ne ya kawo su ba, haka ta saki baki ta gaya musu wai aurenta da yaron nan ne yana nan, ita kuma ba ta son shi. Aiko suna jin haka suka hau zuga ta kankar ta yarda da auren, dan bai dace a ce aurenta ya zo a haka ba. Lantana ta ce ai mun ga wasu baki sun zo wajen baban naku ɗazu, har da Alhaji Aminu dan uwan mahaifinki. Kar dai a ce bakin su ne iyayen mijin naki. Shiru Rahama ta yi mata jin hakan sai Iyami ta amshe da cewa kin manta har samari biyu ne, ba shi ne har ɗaya daga cikinsu ya faɗi ba jini ya dinga fita ba. Asabe ta ce haka ne, ina ga cikin samarin biyu ƙila mijin nata na ciki ko. Ta kai ƙarshen zancen nata da zuba ma Rahaman ido, cikin son su ji ta bakinta, don ta ba su haske a hikimance. Aiko Rahaman ta share hawayenta ta ce musu, wanda ya faɗin shi ne muka yi auren da shi, don shi ne na ji mamana ta ce yana asibiti, kuma ma ɗa ne ga Alhaji Aminu ɗan uwan baban namu. Suna jin haka suka dafa ƙirji, baƙin ciki ya ƙara cika zuciyarsu, saboda sanin da suka madadin Amir, shi ne mai kuɗi a duk cikin 'yan uwan baban su Rahaman. Tab, wallahi da sake, wai bindiga a ruwa, ai dole su san yadda za su yi su raba auren. Sam Rahama bata dace da yaransa ba, 'ya'yansu su ne suka dace da shi, nan suka dinga ziga ta san bai dace ba, a ce tana babbar yarinya kamar ta aurenta ya zo a haka. Rahama ce ta yi ba ta da masoya kamar sa a lokacin, haka ta dinga ɗaukar zigarsu tana ƙara jin tsanar Abdul a cikin ranta. Washe gari da wajen ƙarfe 1 Dadi da Hajiya Kaka suna tare da Abdul, har zuwa lokacin bai farfado ba, hakan ya sa suka yi masallaci don yin sallah. Lokacin ya yi daidai da silalewar Rahama daga gidan nasu, ta yi wa asibitin don karɓar takardar sakinta gurin Abdul. Nan ta yi tambaya aka nuna mata ɗakin da Abdul yake kwance. Hajiya Kaka ta gani tana sallah ita da Hajiya Saratu ƙawarta, sai ta yi saurin shigewa ɗakin tana duba inda aka kwantar da Abdul. Aiko ta gan shi kwance kan wani tsaftataccen gado, hannunsa ɗauke da robar jini. Gabanta ne ya faɗi haka kawai ta ji wani yanayi, ya yi ram da zuciyarta. Nan ta zuba masa ido tana mai kallonsa sama da ƙasa, tare da mamakin kyau irin nasa. Gai ɗin ya haɗu iya haɗuwa don ya tara abubuwan da kowace 'ya mace take buƙata a gurin mijin da za ta aura. Matsalar dai ita ce ita yanzu ba ta da niyyar yin aure, kuma Abdul ya yi mata yaro, don tana son auren namijin da ya zarce mata shekaru, san ba ta fatan ta auri sa'anta, ko wanda ya ɗan girme mata da irin shekara ɗaya haka ko biyu. To Abdul ya cika duk wani abu da take bukata a gurin mijin da take son aura, sai dai shekarunsa ba za su wuce nata ba. Wannan kadai ya isa ta iya sa shi sakinta, don ganinta idan ta auri sa'anta ba za ta samu cikakkiyar kulawar da ta dace ba. Jan numfashi ta yi tare da matsawa gare sa, ƙamshin jikinsa ya daki hancinta, tare da tunanin ina ta san wannan ƙamshin. A hankali ta kare hancinta ga ƙirjinsa ta shaki ƙamshinsa da kyau. Nan ta tuna cewa saurayin da ya dinga zabga mata mari ne kwanaki. Da gaske turaren nasa na da matukar ƙanshi, haka ta ɗago da fuskar ta don ɗauke kanta daga ƙirjin nashi. Karab suka haɗa ido gabanta ya yi mummunan faɗuwa. Nan ta yi saurin janye jikinta a rikice. Cikin ina ta ce dama na bi ƙamshin turarenka ne, don na ji kamar na taba jin irin sa a cikin wani. Shiru Abdul ya mata idon sana kan fuskarta. Yarinyar tana da kyau, ya ƙara faɗin haka a karo na biyu cikin ransa. Ganin ya yi mata shiru yana kallonta sai ta ci gaba da cewa, takardata na zo karɓa, san ban shirya zaman aure yanzu ba, don haka sai ka bani takardata wallahi, ba zan yi rayuwar aure da sa'ana ba. A yanzu daga ƙasa Abdul ya fara kallonta har zuwa sama, riga ce da wando a jikinta, rigar iya cibiya ta tsaya, sai wandon dogo har ƙasa, sai wani ɗan figigin gyale da ta yana kanta da shi, da alama kitson da ke kanta na ƙari ne, don ya sa kan ya cika tam, irin na yaran mata masu aji marasa ji ɗin nan. Kayan sun matse ta matuƙa, don sun bayyanar da sirrin halittarta. Nan take wani abu ya taki zuciyar Abdul, a hankali ya kawar da kallonsa daga gare ta, tari ya kama shi sosai. Nan ta rikice ta ɗauki ruwan son wota da ke wajen, ta buɗe tare da ɗago shi ta sa mishi a baki, da nufin ya fara sha. Nan Abdul ya limshe idanunsa sakamakon jiyo ƙamshin jikinta da yi. Kaɗan ya sha ruwan ta mai da kansa a fulo a hankali, sannan ta mai da ruwan gefe tare da mai da kallonta gare shi. Ta ci gaba da cewa sannu, Allah ya ƙara lafiya. Shiru ya mata bai ce mata komai ba. Ita dai Rahama haka take san ba ta son ta ga mutum ba shi da lafiya, yanzu sai ta rikice. 'Yan uwanta sun yi mata wannan shaidar, don ko ta yi fada da kai yanzu da ta ga baka da lafiya, jikinta yake yin sanyi. Nan za ta zuba maka ido tana mai jin tausayinka, idan kuma ba ku yi fada ba,
haka za ta zauna tare da kai ta ce maka sannu cikin kulawa. Yanzu ma zuba ma Abdul ido ta cikin tausayawa, tunani take bai dace ta yi masa maganar saki ba a yanzu, ya dace ta bar shi ya samu lafiya sai ta karɓi abinta. Za ki iya kira min dakta? Abdul ya katse mata tunani da faɗin hakan, nan ta fice daga ɗakin ta inda take tunanin za ta ga likita. Hajiya kaka ta ga fitowarta amma ta ɗauka ma'aikatan wajen ne, musamman ma da bata ga fuskar ta ba. Rahama ta gaya wa likita Abdul na son ganinsa, nan kuwa ya tashi da murmushi a kan fuskarsa, yana tambayar ta yanzu ya farka. Ta ce mai akan idan ta shiga ɗakin da Abdul ɗin yake. Ganin hakan sai ta bar asibitin, tana cewa a ranta bara ta bari ya samu lafiya, sai ya bata takardarta. Dokta ya duba Abdul sosai ya ga bai da matsala a yanzu, san baya buƙatar komai, dan jini ya wadaci jikin nasa, ma'ana dai an samu yanda ake so. Don haka kiran Hajiya kaka ya gaya mata jikin nasa ya yi kyau sosai, ko yanzu za a iya sallamarsa tunda ba a nan suke ba, amma zai ba su magunguna wanda zai sha na tsawon sati 2, sai dai su kula da shi sosai, da zaran sun ga wani canji a gunsa su maida shi asibiti. Murna sosai Hajiya kaka ta zauna kusa da Abdul ɗin, tana mai shafa fuskarsa cikin son jin ko jikin nasa da ɗumi. Hajiya Saratu ta mai sanni ya yi mata murmushi, tare da tashi yana kallon Hajiya kaka. Ya ce kaka yunwa nake ji, zan so na yi wanka na wanke baki sai na ci abinci. Kan Hajiya kaka ta ce wani abu sai ga su dadi sun shigo ɗakin. Ganin Abdul ya farka suka fara murmushi, nan suka fara jera masa sannan Hajiya kaka ta gaya masa abin da ya ce. Sai suka ce bari su karɓi sallama su je can hotel ɗin da suka sauka, ya yi wankan a can kana ya ci abinci. Idan suka ƙara ganawa da iyayen Rahama sa tafi yau tunda da sauran lokaci, haka ko aka yi. Suka karɓi sallama, Amir ya kama hannun Abdul ya sa shi cikin mota, sannan suka yi hotel ɗin da suka sauka. Wanka da ruwa mai zafi Abdul ya yi, ya tsaftace bakinsa da sabon burushi da makilin ɗin da ya gani cikin toilet ɗin. Sannan ya yi alwala ya sa kayan da dadin Amir ya siya masa akan hanya lokacin da suke dawowa hotel ɗin. Kana ya rama sallolin da ke kansa ya ci abinci. Haka kawai yake jin sa wani fayau haka, kamar an zare masa wani kaya masu nauyi a kansa. Sai da su dadi suka tabbatar da ya huta kana suka rankaya gidan su Rahama, a nan suka gaya mai an ƙara ɗaura musu aure shi da Rahama, amma ita Rahaman bata san ƙara ɗaurawa aka yi ba, don haka suna son jin ta bakinsa yana da ra'ayinta yana son ta, ko kuma baya son ta don su san na yi tun yanzu. Kunyar su ta kama Abdul matuƙa, don haka ya ce masu shi ɗansu ne ai, ba zai taɓa ƙalubalantar duk wani abu da za su zartar a kansa ba, zai rayu da ita rayuwar da za su ji daɗinta. Insha Allah ba za a taɓa samun matsala daga gare shi ba. Wannan kalami nasa ya ƙara sa ƙaunarsa a cikin zuciyarsu, nan suka sa masa albarka tare da yi musu fatan alkhairi. Sai mama Rahaman ta roƙi wata alfarma akan su ɗan bar mata Rahaman na ɗan wani lokaci kaɗan, don akwai shirye-shiryen da za ta yi mata. Dadi ya yi murmushi ya ce mata kar ta wahalar da kanta wajen yi mata wani abu. Yana da wani gida da ya gama ginawa don ya koma, saboda yana son ƙara aure. Kuma ba abin da bai sa a gidan ba, zai bar ma Abdul gidan sai su zauna a ciki, don haka kar ta damu ya sa komai a cikin gidan. Abin da kawai yake bukata sai kayan kicin irin nasu na matan zamani da kuma kayan abinci, shi kuma wannan ba matsala ba ne a kowane lokaci za a iya siya. Murmushi ta da cewa to na gode, amma duk da haka dan bata lokaci ko na wata ɗaya ne, ta yi alkawarin daga wata ɗayan ba za ta ƙara koda kwana ɗaya ba, za ta sa 'yan uwa da abokan arziki su kawo Rahaman. Dan Allah ita dai tana neman wannan alfarmar, suka ce mata to shikenan ba komai, Allah ya kawo su lafiya.